Ai, kai na zuwa ina. Recording. Action. Caje min shi. Ai ba ka tsaya ba. Wannan. Maganar mai wahala ne ba komai a jikinsa. Karɓo yadda. Ke! Mi kowayen nan. Kai fannan. Fannan. Ci gida. Ba ki bayarwa. Ci gida. Ci gida. Ta tafi. Za ka iya kenan ku kama shi. Iya kenan. Shiga burema. Je recording. Action. Ke mi kowayen nan. Kai bari mu buga ne. Ci gida kawai. Je gida. Wace za ka iya ku? A ƙaramin mara kunya ne kai. Da kai na zuwa ina. Iyayen ƙauna ko? Caje min shi. Wannan mai wahala ne ba komai a jikinsa. Karɓo min wayarta. Ke mi kowayen nan. Ke tafi gida. Kale shi. Wace za ka iya kenan ko? Ƙaramin mara kunya ne kai. Ai, da kai na zuwa ina. Iyayen ƙauna ko? Caje min shi. Ki daina yin baya. Ba ka tsaya caje ka ba? Ba magana ake ma ba. Wannan fa ina gaya ma mai gida ba komai. Shiru ne. Karɓo wayarta. Ke mi kowayen nan. Oke, a kai ne mara kunya kenan. Za ka iya kenan. Za ka iya kenan. Samo shi. Ku taho. yaran nan ne da yana nuna su Kamar yana lafiya. kun zai da shi